mutunci Ĺaure daure gyara halin kike bar munafunci gunsu fesar gutsurin tsoma ba ta bari ba kulle sharri munafurci makirci ne ba Ĺauren ya wale ki gyara halin Ĺauren ya wale ki canza ɗabi'unki Ĺauren ya wale na shige fice na ta saka kunne can madari a bace Ĺaure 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 suna miki kallon birki na masa kallon ayaba kenan suna miki kallon baki da hankali kina wulakanci na kin zamto musu gagar raba dau daure gyara halin ki gyara ɗabi'ar ki Ĺaure da ku fahimci halin ta ganiya burinta ita ta sha jami'a sannan ko ba ta jin magiya komai nata akwai turjiya in an ce sai ta yi turjiya to gyara halin kike Ĺaure ki gyara halin ki sannan ki gyara ɗabi'ar ki gyara tafiyar ki sannan ki gyaro zaman ki gyaro ɗabi'a kar makotan ki su barki ba mai aljanu ba mai shafar shekan ba sakwaran hali ne kuma halayyar ta da rauni ki gyara sai aka yi yaya wato na ce zan dora mata tallan abinci shine kika dora mata ko bayan na gama shan wuya na nemo kwastoma ko kin ga sake ta wuce tafi mun tallakar abinci na yi sanyi kin gane da kyau wata kin barar da banza ni kika barar wa dukiya ni ma dukiya ce ki barar da ni in kin ga zaki iya karki fara baki sake ce zaki da ke ba in kuma ba so ke jawo kanki alkaba'i ba mu zuba mu gani kai dan daga faratan dan daudin banza dan daudin wofi kawai a hayye wai ma kai ba ta waje ta gani an barar da abincin ke din banza ke din wofi bakar munafuka ni kike kira da bakar munafuka ga mari ga tsinka jaka na rantse duk ran da kika shigo hannuna sai kin yaba wa aya zakinta shirman banza shirman wofi me zaki iya Magaji, ba magana nake maka ba, wuce mu je. Haban tsohuwa, ya zaki mare shi baby ne fa? Baby ne baby kuma. Baby ka ya haƙuri ka ji? Shikenan na haƙura. Shikenan ka haƙura. Magaji, to idan baka haƙura ba me za ka yi? Ramawa za ka yi? La ilaha illallah. Yau na ga ta kaina. Ban mutu da raina ba, ana juya min ɗa. Ko me ake yi wa inna ne take aka? Za ka tambaye ni ne? Tunda muna tare da kai? Ina tunanin baƙin kishin ne ya motsa. Haba Zina, ko inna za ta kishi, ai ba za ta kishi da ke ba. Don Allah inna ki yawo. Kai, waye ya baka umarnin ta ka ba ta haƙuri? Ta daɗe ba ta haƙura ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ki haƙuri. Ni da ɗana. Kin ga tsohuwa, saurara kina ji? Idan fa kika yaƙuri yaron nan naki fa ba haɗiye miki shi zan yi ba fa. Zan bar miki abinki kawai cin arziki ne. Kaga baby, ka je ku yi magana kafin da sauke ka zo ka ci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Magaji magana nake maka. Ina jin ki inna. Magaji, magana ce za mu yi da kai. Na ce ka kalle ni a idona. To ai ina jin ki inna. Ai ni na san dama ba za ka yadda mu haɗa ido da kai ba. Inna, me faru to? Saboda kai ka san abin da ka aikata mu. Me ya haɗin ka da waccan 'yar iskar karuwa? Inna, haba inna, da ita kaɗai 'yar iska karuwa? Ita kaɗai mana dama. Karuwan ƙanwar uwarka ce ko ta ubanka. Da lalatacciya da ba ka so in faɗi laifinta. Dan Allah inna, ki daina danganta ta da karuwa. Wallahi zuciya ta zafi take yi. Oh, zafi kenan ka ji saboda na zage ta ko? Inna, idan kina kiranta da wani sunan. Dakata. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Magaji. Inna. Kai ne kuwa? Ni ne mana inna, ni kike gani a gabanki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Magaji. Na'am inna. Ka fasa tafiyan ne? Ina. A'a, inda ka ce za ka je. Ina, koma ina ne, ba zan iya tafiya in bar bebi na a nan ba. Saboda idan na tafi, za ta iya kasancewa wani ya zo ya da ita. Kin ga an samu matsala. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Magaji. Ta tabbata dai an shanye mun kai. Na shiga uku na lalace. Ɗana ya faɗa hannun 'yan sari. Ina, ki haƙuri. Ke a tunaninki akwai wani wanda ya sai faɗa da uwata ya ci galaba? Ƙarya ne wallahi. Ko ban sa hannuna da keki ba ɗan da na haifa ya ishe ki. Wallahi buku da ki banza ba kuma kun jawa ƴan uwanku da dangin kuma sifa da bala'i kuma dole ku biya ni kuɗi na wallahi. Ba dai da wannan katon banzan kika idan. A'a saurara dakata. Kaga ƙara ce min ƙato ina laifi ka ce ƙatuwa. Haba wannan aikin fuska ne. Ya haka ba na so ban so gaskiya. Malam. Kana ganin wannan matan abinci fa ta zubar min. Wallahi ko yanzu ka dafa mata sai na barar. Saskuwa an tsikariya shi wallahi. Shi wannan abincin na menene? Abinci na dafa na sayarwa na daura kanwan Ĺaure shine ta zubar min. Kika dafa kika dora wa kanwan Ĺaure. Saboda ke mahaukaciya ce da ikiya. Kar ka ƙara danganta da kalman gidadanci da dabbanci in gaya maka wallahi tajo. To in ban da mahaukaciya da ikiya wa kika tambaya izini na ta yadda har kika zo kika dora mata wani abinci salon ki jawa mutane masifa da bala'i. Me na rage miki da shi tukunna har da zaki dafa abinci ki dora wata talla. To Allah ya ƙara da suka zubar da wannan abincin. Umma, kin ji aikin hankali. A, wuce mu tafi nama. Wuce. Ni za ka watsa ka diska a bainan nasu tajo. To yanzu da kika zo kaina kika tsaye duka na zaki komi. Duka ma in ta kama sai in maka. Ya za ka min haka? To ke idan kina da gaskiya da kirki dan menene zaki dora yar mutane talla in wani abu ya faru da ita ba? Dole ka ce min haka tunda ku mutane ba ku nema mutane saukin rayuwa sai masifa da alkaba'i. Dan haka sai ka biya ni kuɗi na. Kuɗin me? Kuɗin abin da aka zubar min mana. Lalle na yadda murja baki da hankali. Ni na zubar miki da abincin komai. In baka zubar ba amma abin da ka faɗa yasa suka hana ni kuɗin abinci na. Wallahi baka isa ka kwanta a ɗakin nan ba sai ka tashi mun karasa dama a ciki nake da kai fa. Ke murja wallahi sai in dalla miki mari. Wallahi ba a yi namijin da zai mare ni ya zauna lafiya ba ƙarya ne wannan. Gashi ka mare gashi ka kan. Na ce karɓi ka da ke ni. Amma yarinyar nan an yi munafuka haka akai da ke? Na kaga fa bakinki yana motsi kar ki kuskura ki ce zaki zagen wallahi. Ni ba zagin ka nayi ba cewa na ni ba munafuka bace. To in ba munafukar ba wace ke algunguma makira yar iska jiki sai ka ce na karas? Da ka take ji shi daga gani yarinyar nan ziga ta aka yi. Baraka haka muka yi da ke ni zaki ciwo amana? To ai gani na kince zaki kuma baki ba. Kwantar da hankalinki yau din nan ba sai gobe ba. Na ga da sarar rana zan daura miki
kuma har na dare za mu dinga yi, saboda haka ki fita daga harkar waccan muguwar algunguman matar, munafuka ce ita. Ani wallahi mama kin mugun kyauta min da kika zubar da abincin can. Na ga ƙarya hauka da haukace. Ke dai bari yan nan mu har an nuna mana bariki? Taskuwa umma an tsikariya shi. Kawaliya, bari na je ɗakin can tun ɗazu tsoho wannan ta sa bebi a ciki ban san me take kitsa mishi ba. Au Allah, har kin fara ba su dama kenan? Wallahi idan aiki ya da baya ba ruwana. Ina zuwa. Baby zo mana. Baby. Kilishi. Na'am, Mansi? Na ce gwara a san yadda za a yi a ɗora wutan nan. A hura wutan nan a ɗora abincin nan ko ɗan yaya ne ko ya ka gani. To umma, bari ya wuce shi ke kawo rabon wani. Ni ma zuwa zan ci gaba da aikin doya da kwaina. To Allah ya ba da sa'a. Ke ya ma kira munafuka. Da na kallo na. Kilishi. Bari man ka take. Ya kiki shirya kin ji yar albarka? Maza shiga ɗaki ki shirya yau yar albarka bari. Magaji. Magana nake maka. Me kake nufi yanzu? Inna. Wallahi ko zan tafi ne sai dai idan na aure Zina. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wace ce Zina? Kuma daga a ina take? Yar uwa Kilishi. Au. Kilishi dan Daudu? Shi ma baka bukatan ce mai dan Daudu? Kai tsaye ka fito ka gaya min gaskiya. Wannan yar iskar karuwar tambadaddiya ka ce min ita kake nufi. Kai jama'a, yanzu da raina da lafiyata ake mun wannan mulkin mallakar. Magaji, ka fita daga wannan magana. In dai ba so kake yi in maka kace-kace ba, maza ka je ka karbi kayanka, ka kama hanya ka tafi. Ni fa gaskiya na fasa zuwa, dan ba zan tafi in batta anan ba. Ka fasa tafiya Magaji? Kar ka batta a baya, wace ce? Zina. Ba ni kuɗi na to. Ai. Kaga. Ai me zaka ce mun? An yi mata sayayya. Sayayya? To maza ka je ka ba ni kuɗi na. Ko ka je ka karɓo sayayyar da kai mata, ba ni kuɗi na. Baby. Bebin ubanki. Ke sakan maɗana kurwarsa, kin ji ko? Ki sakan waɗana kurwarsa ko kuma in ɓaɓɓalla ki a nan gurin. Tsohuwa, ni kika mara? An mare ki, wannan ai ɗanɗanon gishiri ne. Kin ga, ki sakan waɗana kurwarsa. Idan kuma asiri kika sa aka yi mashi, maza ki je ki sa a karya shi. Idan ba haka ba, akan ɗan nan nawa sai na sassaɓa miki kamanninki. Ke, wala har kashe ki ma sai in yi akan wannan ɗan nawa ƙwaya ɗaya. Niki. Baby, fito ka taimaka min. Inna dan Allah dan Annabi sake ta. Inna kake ji mata ciwo mana. Dan Allah dan Annabi ki sake ta inna. Ki sake ta. Kake ji mata ciwo inna. Haba inna. Magaji. Sannu Zina. Ka san ko ni ciwon da ta sa min a cikin zuciyata a kanka. Inna yarinya ce, hakuri zaki. Yarinya ce. Inna. Mama! Inna. Kilishi ku fito za a gashe ni. Inna lillahi. Inna. Mama! Inna. Tabbata mutu a hannunki. Ki cika ta mana. Wannan ai zalunci ne. Ba zan sake ta ba sai kun warware wannan kulumbotan naku da kuka yi da asiri. Inna. Wallahi ba asiri bane ba. Lokaci ɗaya son ya shiga wallahi. Just faɗa mata dai. Faɗa mata. Sai make ka yanzu a karan banan banza da wofi. Ha'a, za ki hana shi faɗan gaskiya ne? Kuma in kin sa ya saki matarsa za ki hana shi rayuwa da wasu ne? Ha'a! Au, sai ya rasa da wanda zai rayuwa sai da wannan. Sha. Ki bar yara su mori rayuwarsu ko sai sun haɗa kayansu sun gudu. Baby, mu je ka ci abinci na gama. Kai, ba inda zaka. Sai dai kake haƙuri, amma wallahi sai ya je. Wallahi in ka je zan sallama ka ne kuma. Ka je din. Bara ma ki sallama shi ki huta. Ya bi ta. Ai dama ita ma sallaman miya ce. Kin ga an riga an yi maja. Domin gyaran zamantakewar iyalina
da ma dukkanin cututtukan da yake damun al'umma. Ita kaɗai ce ake kira da na sha na warki, na sha na ji daɗi. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center kullum bincike take da kuma nazari a cikin littattafan addinin musulunci. Wannan cibiya tana zurfafa nazari domin kawo muku maganin cutar duk da take damun al'umma. Ina masu fama da matsalar sanyi na infection kowace kala ce, ko kuma matsalar low sperm count wato sinkewar manni ko kuma karancinsa. Ina masu fama da ciwon kankancewar al'aura ko kuma saurin inzali. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanado muku ingantattun magani over masturbation wato istimina'i, biya wa kai bukata. Hakan yana hana haifuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da matsalar karancin sha'awa ko kuma matsalar zubewan ciki bayan watanni baya zama. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki wato HIV, asma, diabetes, ciwon siga ko hypertension, ciwon hawan jini, hepatitis type A, type B ko type C, ciwon hanta. Muna da ingantattun maganin su insha Allah. Ina masu fama da ciwon ɗan kanoma wato basir mai tsoro ko mai kumbura dubura ko mai zubar da jini. Ina mata masu matsalar ciwon fibroid wanda yake hana su haifuwa da ma cututtukan da suke damun al'umma. Cibiyar mu ba da ka take ba da magani ba, muna da ƙwararren injina na gwaje-gwaje matsan matsalar ka kan mu baka magani insha Allah. Muna ba da maganin iska ko sihiri ko kuma na tsarin jiki insha Allah. Cibiyar mu tana da sirrika iri-iri. Lokaci ya mana karanci ba zai ban mu warware daga farko har ƙarshe ba. Za ku iya neman mu a jihar Kano a Medile ta sabuwar gandu kafin kwanan gidan kaji cikin uwar Soro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri muna Lagos Street fuskar Forestry daidai junction in Al'amin Dagash, Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Za ku iya ɗaukar nambar mu ta WhatsApp kai tsaye ku mana magana, ko kuma za ku iya kiran mu ta nambobin mu kamar haka. Muna tura magunguna a ko ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana marhaba da zuwan kowa da kowa. Saboda kin san da zaki je ki sa a san dole ne shi sa kika je kika kai karata. Ai da sauki tunda har akwai inda zan kai karar taka kuma a saka dole kai. Saboda rashin adalci a tsaya a saurare ni ma hanki kai an bani rashin gaskiya. Ai da ka sani ka faɗa a gaban su ba wai ni ka zo gaba na ka ringa faɗan wannan magana. Ne? Rashin adalcin da ka ce an maka. Abin da kika yi kin yi daidai kin kyauta. In ban yi haka ba ya kake so in yi da na tafi gidanmu ko kuma na je na haɗa ka da wani daga cikin dangi na ai da baka zo da wuri ba. Ba dai an min dole na biya ba. To wallahi zan biya amma za ku gani a ƙwaryar cinku da ke da ya'yanki ba abin da ya shafe ni zan fito waje in je in ci mai raina da lafiya ta wallahi. Iliya kenan yau ka fara fita kana zuwa wajen ka ci mai rai da lafiyar ka banni da ni da yaran a cikin gidan da kabusu. In za ki zo mu tafi kawai ki zo mu tafi. To ka ɗan samu guri mana ka zauna mu ba su guri su sarara. Mai ni ba sai na zauna ba wallahi ni akwai abin da yake damuna wallahi. Wannan yarinyar Zina na rasa me ta hango me ta leko a jikin wannan kodaddan ta liƙe masa saboda ni akwai target mai karfi mai daudamau a kanta akwai inda nake so zan kai ta kwana kuma arziki za ta samu haba. Wa ina kuka samu wannan malamin mai zafin hannu haka? Where si monsi mu har a gaya mana hanyar bin malamai da bokaye ai mu muke da malamai da bokaye yan acan aiki kamar yankan wuka. Suna miki kallon birki na masa kallon ayaba kenan, suna miki kallon baki da hankali kina wulakanci na, kin zamto musu gagar raba daure gyara halin ki gyara ɗabi'ar ki Ĺaure. Sai ki da sabi sai mu gina zai yi abu ya su.
wallahi in gaya miki ya iya aiki musamman ma in zaka kauce hanya wallahi. Salamu alaikum, wajenka na zo. Charman duduwa akwai wani bako a gidan mai gari. Karki kuskura karki ƙara cire ni a cikin jinsinku. Wannan cin mutunci da cin fuska nake kira na da kai nake jira. Ina lafi ki ce ke nake jira. Ba na son haka, ba na so, ba na kauna. Zuwa ne ka faɗi ko nawa ne kuɗin kayan ku, a biya ku ni kuma ku fito min da keke na. Yoke a tunaninki za mu ɗauko kekenki mu kawo shi gidan nan mu ajiye? Ai dan ba yanzu ba na ɗauki keke na je na kai wa Saude Dillaliya mun ci kasuwarsa wallahi. Ka ce me? Na ce miki mun ci kasuwarsa wallahi. Duk wanda ya sanadiyan zuwa na wannan gidan Allah ya isa ban yafi ba. Kuma duk ran da na fita daga wannan gida wani ya take ni wallahi sai na huce haushi na akan shi. Au, ke har yanzu jikinki bai faɗa miki ba kenan. Har kina tunanin zaki iya fita daga wannan wurin ki je ki ma wani rashin mutunci? Ko dan naje daga rigimar murja da kishiyarta, ya aka kare, zan so na ji wallahi. In kuma sanya aka kwana da batun korar Asabe. Kash, gaskiya labari ya bari. Rashin mutuncin da aka ce ya wala ya min. Bayan fita na wato ya dawo da matarsa ya je ajiye a ɗaki na. Ba dole ma in so fita daga gidan na ba ko don in je musu rashin mutunci? Laure ya kamata ki canja halinki, wannan ya zama miki izina. Amma zuciya ta fiye sake-sake wallahi. Allah sa ba dai kar kaya yayi tsada. Duk ina fita in samu dama in sai kaya masu kyau in jera a ɗaki na. Ke, je ki cire kayan ki sa wannan filon. Hajiya, kin gaji da ni yau za ki sake ni ne? Dalla ki wa mutane shuki tashi ki je ki canza kaya aka ce. Zuwa nan ina za ki je? Ke kika ce in canja kaya. Dalla ki zo ki wuce nan ki canja. Na Allah ki daina bin tsawa man can kuma? Za ki wuce ne ko yana kwaɗe ki ne kan a'a? Ni wallahi har ma tunani nake yi. Kar oga ya zo ya ki karɓanta hannu bibbiyu. Har yanzu bakin tafi bai mutu ba yarinyar nan. Hajiya yau wa'adin ya cika ne? Yau ne ka taya ni munna. Irin kaya ne kamar na Mustapha. Kai da safe za a yi. Ba na matsafa ba ko ma na menene ki zo ki saka mu tafi. Ikon Allah, ya aka yi ta ji ni? Shi ya kai mai siffan agwagwa. Assalamu alaikum. Ya gida. Lafiya lau Iliya? Ya gida. Lafiya kalau. Lafiya ne ka bata kumbura? Wallahi mala ya wala bikewa ne. Subhanallah. Allah sauki. Na gode fa. Na gode. Allah tsare. Da Allah ku riga kula da Allah. Ku riga kiyaye lafiyar ku lafiya wani abu ne. Ai sai ka zo mu je ka kai mata kuɗin ta ka karɓo min kayana. Idan kuma ta siyar fa. Wannan kuma kai ta shafa. Dan wallahi ni da kake gani babu sani babu sabo. Yo me zaki yi min? Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ina yini? Lafiya. Ayi lafiya. Lafiya kalau. Ya haƙurin rashin Ĺaure kuma. Wallahi alhamdulillah. To Allah ya bayyana ka. Amin amin. Nagode. Nagode. Sai ka zo. Ĺaure to ki canza ɗabi'unki, Ĺaure to ki zauna kakinki, Ĺaure ki daina gulmakin ɓata halinki, Ĺaure.
je ki siya tunda an ɗora na daren. Kasuwa ba a haɗari ba a rashin kunya ki saki rai. Zama mai ladabi Allah ya bada sa'a. Kin kika barar wata abinci? An bara. rashin mutunci lore daure gyara halin kiki bari don zai kai sarku tun tsoma ba ta bari ba kullum shi Hajiya kenan ki hakuri mun kusan ƙarasowa. Insha Allah ba za ta tashi ba har mu ƙaraso. Ai maganin baccin bai ce ta tashi yanzu ba. Okay, to ba damuwa ga nan zo. Ina za ku kai ni? Nace ina za ka kai ni? Ka tsaya zan yi fitsari. Yana. Sai ka ce ta yi iska za ka ce min yana. Malam ka tsaya ni zan yi fitsari. Zaki bayani. Ba za ka tsaya ba? Ai ko wallahi ba zan mutu. Allahu akbar! Allahu akbar! Alhaji Salisu magaji dan magaji. Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan boya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabijin ɗinku kamar yadda kuke gani. Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauki ya zo ya same mu har gida. Dan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko idan kina jin wani abu yana miki yawo a ciki tankar kiyashi sanyi ne. Na biyu idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar dutse to ki sani fa sanyi ne. Na uku idan kina samun wasa na al'adan ki to sanyi ne. Abu na hudu kuma wanda shi san yake haifarwa shine yawan kuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To yar uwa ka ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana dauke sha'awa. Kullun kina samun sa'in sa da ke da mai gidanki to sanyi ne. Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana daukewa? Banka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro karami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsoro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Ko kuma idan ka je fitsari ka dinka ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko. Kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba. Ko kuma ka dinka jin ƙaiƙayi a jikinka bayan kayi wanka. Ko ka dinka ganin ƙuraje a gabanka. Za ku same ni da kaina a jihar Sokoto a sabon ofis ɗina anguwar Rogo Police Station dabda gidan Shak Abubakar Jibril. Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan baka samu biyan bukatar. Zo ka same mu. Insha Allah akwai magungunan da za mu baka. Duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan bukata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba. Na yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki. Ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi. To muna da maganin da za mu baku jikinku zai yi kyau ku yi haske ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa. Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki ma'ana HIV. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga. Ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila. Ko mutanen da suke fama da matsalar asma. Insha Allah in kun zo kun same mu akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku za a samu waraka akan waɗannan cututtuka.
da yardan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani. Ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar. Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa. Kan titin zuwa Guru, kusa da sakatariya. Assalamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen haɗa magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya. Sannan kuma cibiyarmu ta kware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi ko syphilis genital health. Ina 'yan uwana mata masu fama da matsalar rikicewan al'ada. Sanyi mai fidda farin ruwa, matsalar rashin haihuwa musamman shafar aljani, yawan mafarkai ko kuma farfadiya, istimna'i, wasa da al'aura. Hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki, cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, saurin kawowa, rashin karfi, ɗaukewar sha'awa. Sannan kuma cibiyarmu ta kware wajen ba da magunguna kamar irin su ciwon koda, hawan jini, hepatitis B, ciwon hanta, diabetes, ciwon ulcer, ciwon mara ko kuma matsalar rashin haihuwa. Muna tura magungunan mu a ko'ina a faɗin duniya. Ina 'yan uwana maza da mata masu kowace irin cuta, ku tuntuɓi cibiyar Sha'aban, za ku samu waraka da yadda Allah. Sun zo muku da kowane irin magani na kowace irin cutar ku, waraka daga cibiyar Sha'aban. Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi. Sannan kuma cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar dubu a faɗin duniyar nan. Muna iya tura magungunan mu a ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni opposite Kanim Hospital, a saman Beni shago mai namba 8. Ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank. Ko kuma a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka. Ko kuma a tuntuɓe mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Sha'aban muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode. Assalamu alaikum al'ummar Najeriya, Afirka da ma duniya baki daya. Alhaji Rima Ɗanzaki, shugaban shahararriyar cibiyar hada magungunan gargajiyan nan ta Ɗanzaki Herbal Home and Cure Center. Cibiyar da ta shahara wajen hada magungunan gargajiya, sassaƙe da sauyoyi da kuma ganyayyaki. Kamar yadda kuka sani a wannan karan ma sun sake yin bincike akan irin larurori na zamani waɗanda suke damun al'umma. Wannan cibiya tana nan a adireshin ta ko ta lambobin waya kamar yadda kuke gani a akwatin talabijin ɗinku. Cibiyar Ɗanzaki tana kira ga mutanen da suke fama da larurar jan sanyi, maza da mata. Da yawa mutane sukan kasance a cikin larurar sanyi amma ba su sani ba. Ta hanyar sanin alamominsa shine kadai zaka iya sanin cewar ka kamu da wannan ciwo. Ciwon sanyi shine ke sawa idan mutum yana fitsari ya dinga jin zafi ko kuma fitsarin ya dinga zuwa kaɗan yana raguwa idan ka gama fitsari, fitsarinka ya dinga canja launi ko kuma idan ka gama fitsari wani abu ya dinga biyo bayan fitsarinka. Ɗa namiji ya dinga jin zafi idan ya zo inzali akan mazantakarsa. Yana ɗauke sha'awa ga ɗa namiji baki ɗaya. Rashin ƙarfi ko rashin kuzari a yayin mu'amala da iyali yakan iya sawa sinadarinka ya dinga raguwa ko ya dinga sawa mazantakarka tana motsewa tana komawa ciki. Yakan haifar da ƙuraje masu fashewa. Haka ne yake faruwa ga iyayenmu mata idan sun zo ganin baƙonsu zai kasance yana zuwa yana ɗaukewa ko kuma yana zuwa musu marasu ta dinga musu ciwo mai tsanani ko ya dinga zuwa guda kan hana su samun rabo. Idan an yi aure a ɗauki lokaci mai tso ba tare da samun ƙaruwa ba ko kuma idan an samu ciki ya dinga yawan barewa. Ga mutanen da suke fama da irin wannan larura ko maza ko mata za su iya tuntuɓar mu a lambar wayar mu da kuke gani a akwatin talabijin ɗinku kamar haka. Baya ga haka akwai mutanen da suke samun matsala ta ɓari ɗaya daga jikin mutum ya daina aiki. Akwai mutanen da suke fama da matsalar lalurar jijiya wanda zai kasance mutum baya iya tafiya mai nisa sai da sanda ko baya iya tafiya mai nisa sai ya zauna ya huta ko kuma mutumin da baya iya ɗaukan abu mai nauyi da hannunsa. Wannan cibiya ta Ɗanzaki tana nan a adireshin ta da kuma lambar wayar ta kamar yadda kuke gani a akwatin talabijin ɗinku. Mun gode sai kun zo. Shugaban cibiyar Annur Islamic Medicine and Herbal Research Center, cibiyar da ta yi fice ta shahara wajen binciko magunguna ingantattu domin magance matsalolin da ke damun mutane na yau da kullum. Wannan cibiya tana magance matsala irin na harkar jinnu,
ko matsala na sihiri, kowanne irin asiri ne ko kuma kowanne irin iska ne a jikin mutum, wannan cibiya na iya bakin kokari wajen magance waɗannan matsaloli da kuma matsala irin na hawan jini ko matsala na ciwon suga ko mai daɗewar su a jikin mutum. Muna ba da taimako, ana warkewa insha Allah. Muna ba da maganin da ya shafi bangaren hepatitis B ko kuma hepatitis type A ko type C. Muna ba da magani akan matsalan da ya shafi bangaren ciwon koda, kowanne irin ciwon koda ne. Yan uwana mata, dukkanin cututtukan da suke damun ku kuna iya neman An-Nur Islamic domin ƙarin bayani ko kuma shawara. Masturbation cleanser wanda magani ne da ke magance dukkanin wata matsala da aka samu sakamakon aikata istimna'i, wanda ke jawo kankancewar a mazakuta ta ɗan namiji ko kuma karancin ruwan mani ko matsala na rashin aihuwa ko kuma rashin kuzari da kuma saurin inzali. Wannan magani na masturbation cleanser mallakin cibiyar An-Nur Islamic Medicine ne. Magani ne da aka samar da shi cikin yanayi mai kyau domin magance dukkanin wata matsala da aka samu sakamakon masturbation. Wannan cibiya tamu ta bude sabon ofishi a cikin garin Difa a nan anguwar Dubai, nan kusan masallaci biyu, sai kuma birnin Agadez inda muka koma nan bayan Rimbo kusan Rezo, anan za a same mu insha Allah. Muna fatan samun waraka ga dukkanin wanda ya zo gurin mu. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum jama'a. Ina makallata labari na. Sirrin hodan labari na. Wannan hoda tana da kyau. Idan zaki amfani da ita, ki samu soso mai kyau sai ki shafa ta a fuskarki. Tana kwanciya kamar ta waje. Kada ki sake a barki a baya. Ki ko suna, sallah ne ko kuma taro, wanda ki shafa hodan labari na. Ni ma ina amfani da ita. Ke ma ki gwada. Sai da aji labari. Hodan labari na tana nan a kasuwa. Ki min waya mana ki ce in dawo gida. Wannan zai ka. Yau ka manta girki na ne nika mai gida? Wallahi ɗanɗanon ne ba iri ɗaya. Oke, kana so ka ce ni ban iya girki ba kenan ko? Ina zuwa. Haba yar uwa, me na ɗaga murya? Ai bari ki ji ba wani abu bane sirrin ɗanɗanon girki na. In banda dahir kori. Dahir kori shine yake sa girki na yayi ɗanɗano har miji ya sa ta hanya zai ci a cikin sa ke kina can kina zaune. Wannan shine sirrin dahir kori. Dahir kori kuma? Dahir kori shine sirrin ɗanɗanon girki na. Gaskiya ne dahir kori. Dahir Tabbas ina mata masu son girkin su yayi ɗanɗano, ina mata masu son girkin su yayi daɗi, ina mata masu son girkin su yayi ƙamshi. Ku garzayo ga dama ta same ku, wato shahararren kamfanin nan wanda ake kira da Dahir Kori Foda. Sun yunkuro domin yi muku kayan girke-girke nau'i daban-daban me sa girki ƙamshi, wato Dahir Kori Foda. Sun zuba shi a mazubi kala daban-daban. Uwar gida kar ki manta idan kin je sayan Dahir Kori Foda zaki ganshi a mazubi na roba, zaki ganshi a mazubi na leda, akwai leda karama akwai leda babba. Tabbas Dahir Kori Foda sun zama zakaran gwajin dafi wajen sa kamshin girki, wajen ayatar da girki domin mai gida ya ji daɗin girkin uwar gida. Dahir Kori Foda suna da farashi mai rahusa ga masu sayan ɗaiɗai ko sari, za su iya tuntuɓar mu anan bar mu kamar haka: 0700 300 300 31 ko kuma 0700 11 83 sayan nagari mai da kuɗi gida. Dahir Kori Foda, kodi na ɗaya. ta gane burinta ita ta sha jami'a sannan ko ba ta jin magiya komai nata akwai turjiya in an ce sai ta yi turjiya to gyara halin kike Ĺaure ki gyara halinki sannan ki gyara ɗabi'arki ki gyara tafiyarki sannan ki gyaro zamanki ki gyaro ɗabi'a kar makotanki su barki ba mai aljanu ba mai shafar shekan ba sakwaran hali ne kuma halayya
zuciyar ta da rauni ki gyara ki duba ta unzirawa magunta ta unzirawa dangi ta unzirawa mijinta masa idanuwa gunta akwai ɗabi'a ta mugunta tare da kowa lauranta laure ki gyara laure ki duba sannan ki hanga